وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Wannan ce amincin Allah ya tabbata a gare mu. Tambaya ta mutum ne ya ware kudin zakka sai aka sace, shikenan ya fitar, wato na Allah aka sace kenan. Kai ba a yi ma sata ba, na Allah aka sace. Aba karama kalla. Ka raba kudinka 40, ka fidda ɗaya saura 39, kuma a sace ka ce na talakawa aka sace. Ai malamai ba su yarda da wannan ba, sun ce sai ka sake fidda wani, mutuƙar baka miƙa ba to baka kubuta ba. Ca suka ko nakan aka sace, kaga shine mai yawan. Misali kana da miliyan 2, ai zakkata 50,000 ne, tunda 50,000 sau 40 shine miliyan 2. To sai ka bada 50,000, ka ware 50,000 zaka bayar, sai barawo ya zo ya sace miliyan 1 da 90,000 da 950. To wannan 50 din, a'a ai ku tsaya ku ji bayanin da suka yi. 50 din nan tana nan a zakka. In baka da komai sai ka ranta, ka rubuta na ranci kudin zakka 50,000, sai ka ci gaba da kasuwancinka. Idan Allah ya hore ma sai ka biya kudin wannan 50 din da karanta. Amma ba za ka ce tun da an sace miliyan 1,950 to wannan zakkan ni sai na cancanci ne ci zakkan ba, tunda ba za ka ba wa kanka zakka da kanka ba, sai dai karanta ka ci gaba da harkokinka. Idan Allah ya bude sai ka biya wannan bashin da karanta kai kasuwanci. Mijina ya mutu ya banni da 'ya'ya, a cewarsa a jakarsa akwai kudi 40,000 ko 40,000, sai na ɓoye da zammar sai wa yara abinci. Ai wannan 400,000 inda ya mutu ya zama na gado, ba za ki ɓoye ke da 'ya'yanki ba, mutuƙa yana da wasu magadan sai an fito da su an yi rabon gadonsu. Da mutum ya mutu to ba shi da kokwabo. Da a ce wasiya yawa wasu kuma aka duba aka ga wannan 40,000 ba ta wuce 1/3 na abin da ya bari ba, sai a zartar da wasiyar. Min ba da wasiyatin yusi biha audainin, ba a raba gado sai an biya wasiya an ko biya gado. In ci don Allah mahaifiyata ce take, sai an biya kai bashi. Malam don Allah mahaifiyata ce take bani laya a kwalba, ina zuwa ina jefawa a rijiya. Ai kakka kuma ya nuna uwarka mushrika ce, kakka sake zuwa ka jefa wani abu. Layan nan ɗayan biyu ce, ko ta ayar Qur'ani ce ko ta tsafi ce. Idan ta ayar Qur'ani ce, wanda ya je jefa ayar Qur'ani a wani guri kaga ya wulakanta Qur'ani. Wulakanta Qur'ani kuma hukuncin ridda ne, ka duba cikin muktasar ka gani. Idan kuma na tsafi ne, kaga wani ake nufin za a yi wa tsafi, ta yi wa watakila sunansa aka sa da wani abu shashin jikinsa cewa an cilla a rijiya to in mutukar abin nan yana nan a rijiya shi ko ba zai warke ba. Ai waɗanda suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam tsafi ina suka kai? Rijiya. So da haka shirka ne wannan, kakka sake. Ita ma kai mata gargadi, in ta tilasta ka ce ba za ka yi ba, in ta ce waye ya ce kakka bi ni akan shirka, ka ce ni ne, ka ba ta lamba ta kira ni ne. Akwai wani malami da ya bani wasu layoyi in binne a gidana, ya ce min kafi ne, barayi ba za su shiga ba. Malam, kafin barayi, ni zan gaya maka kafin barayi. Akwai wani gidan makotanmu suna da wani ƙaho, ƙahon da fefe ne da ƙaho. Shi an ce maganin ɓarawo ne. Wata rana muna yara muka je muka ɗauke shi. To kuma akwai wani ɓarawo ma da aka taɓa yi, shi da ya shiga gidan ya sata sai ya tsaya ya cire fefan da ƙahon da kwalbar ya ɗora a kan kayan ya tafi da su. To da ake tambayar shi wanda aka wa satan, ya ce shi ba sata ce ta yi masa ciwo ba, yadda ɓarawo ya sace maganin ɓarawo. Kaga ashe baya ci. Ai maganin ɓarawo ka ba Allah, ka kuma sa ido, ka ɗaure ka dogara ga Allah.
da haka duk waɗannan laifi ne. don Allah mala a yi min bayani zan samu nutsuwa akan wannan matsalar. Ni tela ne, customers dina suna turo min da kuɗi na saya musu shadda ko yadi. Idan na saya a status sun gani, wani kuma idan na sa a status sun gani, wani kuma ko ban sanya ba. Tambaya ta anan shine, ya halatta na ƙara musu akan yadda nake siyowa, duk da cewa ba da kuɗi na siyo ba, da nasu ne, ko mai shaddar yana bani akan tsari ne, ko kuma yana rage min akan yadda yake siyarwa. Shin na ci riba ko kuma na samu riba? Wato abinda za ka yi don ka fita daga shakku, ko dai ka samu kuɗin ka kai ka ɗinka ka sayawa mutum da yadda kake so kayan kai, ya gani yana so ya siya, ko kuma shi mai shaddar ya baka bashi ka ɗinka sai ku yi mudaraba, zai baka shadda guda 10, kudin shaddar kaza, kai kuma kudin ɗinkin da za ka yi kaza, sai kun shaya a cikin ribar. Idan ka ɗinka shadda 10, kudin shaddar akan 5,500, 50,000, ɗinkin ta kowane 5,500, 50,000, ka saka jarin 50,000, ya saka jarin 50,000, sai aka zo aka siya 60-60, kun ci ribar nawa kenan? Kun ji ribar 20,000. To wannan ribar ita ce halal ɗin ka sai ku raba da kuka yi da shi. Wannan shi ake kira sharika. To shi ne hanyar da ba za ka cuci kowa ba. Amma mutum ya baka kuɗi ka siyo kaza, kuma ba ka da kuɗin da kuɗinsa ka siyo, ko ba ka ɗora masa riba ba, tun da kai ba kai komai ba kenan, dan aike ne kai kawai. Haka kuke yi kenan. Ai wato an baka kuɗi ba kawo kaya ba kenan. A'a, ai matsalar guda ɗaya ce, lokacin da ka karɓi kuɗinsa ba kayan, don akwai kaya me yasa zaka je ka siya? Kaga magana ɗaya ce, kawai mutum zai bita in ba zai bita ba shikenan. Ka tabbatar akwai kaya a hannunka. Annabi alaihi salatu wasalam ya hana ka sai da kaya baka da su. Ko abin da kuka yi, kun nuna wa mutum akwai ne, ko wannan kasuwan online da ka sa mutum hoton riga mai aiki shuɗiyar shadda mai farin aiki mai kyau, babu ita. Yani babu da ita, a shi ne magana da muke. Shi kuma sai ya ce to yana son wannan, sai ka ce masa 60,000, sai maka transfer 60,000, sai ka kada kasuwa a cikin 60,000 ɗinsa. Sai da magana shi ake kira bai'u ma laisa indaka ala an yakuna indaka halan. Siyar da abu baka da shi, sai ka siyar an baka kudin ka kuma yake tafi nema. To yanzu ka siyar mun da shuɗiyar shadda mai farin aiki da ratsin baki, na biya ka kudin, sai ka je kasuwa baka samu karanta ba, ya za ka ce? sai ka yi min waya ka ce an samu matsala, ka kayi karya tunda ba samu matsala ba. Shi ne amma akwai su. To kaga wannan ba matsala. Ka ɗauko min yadi ka ce min gashi kaloli ne in zaɓa, ai ban baka kuɗi ko da ce shi ke da na zaɓi shuɗin nan, kuɗinsa kaza ne, sai ka je ka kama in baka kuɗi, amma ba zan baka kuɗi ba. Allah ya sauke. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka